kun ga abin da na gani yau, wani mugun abu na gani yau, kun gan shi? Kun ga bayan Allah nan da an ka kwasa cikin jirgin ƙasa wanda ya fito daga Abuja zuwa Kaduna, kun ga halin da suke ciki? Ga yanan ga social media ana nunawa irin hali na kunci da tasko da suke ciki. Abin akwai bakin ciki kuma kwarai. Duka da sanduna kuma dukar mai uwa da wabi, ba a tsayawa a buge ka duk inda an ka samu bugawa ake yi. Kaga shine duka mai moni, domin nan sai a yi ma rauni, sai a buge ma ijiya, a buge ma ido ko a buge ma wani a wuri da yana kasa. To kaga wannan akwai ban tausayi. Waɗannan bayan Allah fa mutane ne, ƴan uwanmu, kuma da yawan su musulmi ne. Don haka yanzu haƙƙinsu yana akan wa? Yana akan shugabanni. Me hikimar shugabanci? Me amfaninsa shugabanci? Me amfaninsa shugabanni? Saboda su kare rayuka da dukiya da mutunci na talakawansu. To in talakawanku na suna cikin wannan tasko, wannan musgunawar, kaga shugabancin bai amfani ba. Don haka muna kira ga shugabanni, ku ji tsoron Allah, ku tausaya ma waɗannan bayan Allah. Duk wanda ya kalli bidiyon irin yadda ake yi musu, da yawansu ma sun fita da cikin hayyacinsu saboda yunwa. Bayan yunwa ga bakin ciki, bayan bakin ciki ga duka, bayan duka ga barazana ta macizai. An ce macizai ma sun sari da yawansu sun mutu. Ku diba cikin daji ne, cikin hakukuwa, me zai rasa macizai? Me zai hana macizai? Waɗannan bayan Allah suna kuma abinda adba bakin ciki, waɗannan bayan Allah ba su da laifi ko kutancin azzara. Laifi me sun kai? Ba su da laifi, kaddara ce kawai ta cika da su. Su ma waɗanda na kama sun faɗi ba da su suke faɗa ba, da gwamnati suke yi. Sun kama su ne tunanin gwamnati an kama mutanenta ta shigo, suna da garibansu, suna da koke-koke waɗanda su waɗanda na kama suke sun su gabatar ma gwamnati ta ƙi sauraron su. To wace irin gwamnati ce wannan? Don haka muna nasiha ga jami'an gwamnati, musamman mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ya kamata ka ji tsoron Allah Muhammadu Buhari. Ya kamata ka ji tsoron Allah. Wannan bushewar zuciya taka ta yi yawa. Wannan rashin tausayi naka, ko dai kai a Fir'auna Buhari, ai iyaka abin da za ka yi kenan. Iyaka abin da za ka yi na rashin tausayi kenan. Wannan bushewar zuciya taka Buhari ta yi yawa. Ka ci amanan mu. Ka ci amanan mu. Ka san irin wahalar da mun kai a kanka. Ashe ka san busasshen zuciya gare ka. Ka san baka da imani, baka da tausayi. Yadda mai imani yana barin mutane cikin wannan tasku. Tunda ba ƴaƴanka bane, ga mata wasu da goyo da ƙananan yara cikin wannan tasku, cikin wannan bala'i, kuma gwamnati ta kawo ido ta sa musu. Wace irin gwamnati ce wannan? Waɗanne irin mutane kai ku jami'an gwamnati? Ya kamata ku ji tsoron Allah. Mune muku da sai ku ji tsoron Allah. Zukatanku sun bushe da yawa. To wai yaya za ku fuskantar ubangiji bayan su haƙƙin bayan su da kun kai banza da ya za ku fuskantar ubangiji? Rantsuwa hukun kai Buhari, kana musulmi, an ka baka Qur'ani, kai rantsuwa za ka yi adalci. Yanzu waɗannan ka yi musu adalci? A kama su kana da wadda kakai ka kwato su amma haƙyale su? Don ku ji tsoron Allah, ya ku shugabannin gwamnati, ku tausaya mu waɗannan bayan Allah. Yanzu ya za ku ji da a ce matanku ne da 'ya'yanku da 'yan uwanku an hakama? Yanzu Buhari da a ce matakka ce an ka kama, matakka ce a cikin halin da waɗannan matan suke ciki, ya za ka ji? To duk yadda za ka ji, haka nan 'yan uwan waɗannan bayan Allah suke ji. Don haka ya kamata ku tausaya musu. Menene shi ko? Ya kamata ku tausaya musu, ku ji tsoron Allah. Ku sani ba nan za a dawama ba fa. Sannan wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, hadisi ya tabbata,
kuma kowa ya san da hadisin, hadisi ne mashahuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowanninku makiyayi ne kuma kowanninku abin tambaya ne ga abin da an gaba shi kiyo. Annabi sallallahu alaihi wasallama yace shugaba makiyayi ne ga talakawansa kuma sai Allah ya tambaye shi akan talakawan nan. Don haka yanzu Muhammadu Buhari wace amsa zaka ba Allah akan waɗannan bayan Allah da a ce ana wannan tasku. Kana gidan kana shan shayi tare da matarka. Wace amsa zaka ba Allah in Allah ya tambaye game da su? Kana cewa baka sani ba? Gwamnati ta san da halin da suke ciki ko bata sani ba? Sani ba. To wace amsa za ku ba Allah? Don haka mu ne muku nasiha ku ji tsoron Allah. Don hanyar da kun ka san za ku bi domin tsamu waɗannan bayan Allah daga wannan hali na tasko da suke ciki, kuwa Allah muna haɗa ku da Allah da ya aza ku bisa kujerin nan na mulki. Ku bi hanyar da kun ka bi kun ka amsa waɗannan bayan Allah. Wannan walakanci da suke ciki na yayi yawa. Kada ku manta mutane ne ƴan uwanku kuma musulmi. Kuma su ne kun kai rantsuwa da Allah, kun kai rantsuwa, kun kai alƙawarin cewa za ku kare musu rayukansu da mutuncinsu da dukiyoyinsu da komi nasu. To yanzu ga halin da suke ciki. Kuma wannan abu bai gagare ku ba. Don ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah ya kuma hukunta. Musamman ma dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ka ji tsoron Allah Buhari. Ba haka mun kai da kai ba, ka sani. Ba haka mun kai da kai ba. In kowa bai da bakin yi maka magana ka sani Bello Yabo yana da bakin yi ma magana. Gaba ɗaya bai taɓa haɗuwa wurin wa Buhari magana ba, kuma wallahi ba zai faɗi ba. Don Allah ɗaya sai iya wahalar da ni akan Muhammadu Buhari. Don haka duk duniya wallahi ba wanda ya isa ya hana mini in wa Muhammadu Buhari magana in yi ba daidai ba, duk duniya babu shi. Duk waɗanda an nan zagaye da shi yanzu 'yan shammiya ne. Lokacin da mun kai tallate mun kai wahala da shi baya da ko ɗari, shi kuka mu kuka, sannan duk suna can mafi yanzu ba suna can da su ake faɗa da shi. Amma tun da an kai ga mulki to yanzu na iya fadanci, su an nan yanzu an muƙarrabuna. To mun ban musu, amma dai mu muna tuni saboda Allah ɗan abin da ya rage muku saura leke, to ɗan leken ku yi ƙoƙari ko abin nan. Waɗannan bayan Allah dai a fara da su saboda Allah, muna haɗa ku da Allah, ku bi don hanyar da za ku bi ku ƙwato ku tsamo waɗannan mutane daga halin da suke ciki. Bala'in ya yi musu yawa. Ko dai dabbobi ake bugu irin yadda ake bugu su, abin ya ɓaci. Ku ji tsoron Allah ya kuma hukunta. Wallahi in ba ku sani ba ku ji ta ga bakina, wallahi sai Allah ya tambaye ku game da haƙƙinsu. Wallahi sai Allah ya tambaye Muhammadu Buhari, sai Allah ya tambaye duk wani wanda adda haƙƙi na yayi wata wabasa game da su bai ba, wallahi duk sai Allah ya tambaye ku. Duk wanda ke da hannu ga harkar tsaro, wanda ke amsa albashi ga abin da ya shafi tsaro, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Amma dai shi babbar tambaya shugaban ƙasa, commander in chief, shi adda babbar tambaya. Don duk sauran jami'ai da an answerable to him, karkashi ne suke shige ba da ya bada umarni yanzu ana yi. Duk wannan kwangaba baya shi ya ki bada umarnin. To Muhammadu Buhari ka ji tsoron Allah. In ba ga bidiyon ba ka ce a sa ma bidiyon ka gani, ka ga halin da talakawanka suke ciki. Abin ya ɓaci. Sannan su kuma waɗannan da na kama waɗannan bayan Allah, su ma mune musu nasiha, su 'yan bindigar, su ma su ji tsoron Allah. Faɗi da bakunanku cewa waɗannan da kun kama ba su yi muku laifin komi ba. Ku iyaka kun kama su ne saboda shugabanninsu na gwamnati su zo kuna da ƙuraje ku faɗa ma shugabanni a yi muku. To tun da kun san ba su yi laifin komi ba, don Allah wagga musguna da kuka yi musu ta ina? Kun mance kuma za ku haɗu da Allah? Don ku ganin kuna da bindigogi kuma kun yi karo da gwamnati, su sakarkarun gwamnati, so to say sakarin gwamnati. Me yafi ka sakare ma lalacewa in yi amfani da shi? Lalatacciyar gwamnati ɗaya babba albarka. Ku ganin kun yi karo da lalatacciyar gwamnati, ta kawo ido ta samu ku. In gwamnati ba ta yi muku komi ba, wallahi tallahi komi ta kulba da kulba jama za ku haɗu da Allah. Za su haɗu da Allah 'yan bilgin nan ko ba za su haɗu da Allah ba? To kada ku manta waɗannan da annan kuna gallaza mafa. Na farko dai mutane ne 'yan uwanku.
bai dace a ce an wa bil adama irin wannan abin da annan ku ne musu ba, ko da laifi gare shi balle ko maɗi da bakin ku ba su da laifin komi gare ku. Sannan ku musulmi kuke, ku yan bindigar musulmi kuke, har gobe ni a wuri na musulmi kuke, ban damuwa da abin da wani zai cewa mun yi irin ta ga yan boko haram ko ni ce yan boko haram yan uwanmu ne musulmi ahlus sunna, ba abin da mutane ba su ce mi ranar abin zaka cewa fahimta kace ni ko tawa, baka isa ka canza min fahimta ta ba. In wata gare ka zo mu zauna sai ka kawo min dalilin ka nuna min cewa ba musulmi bane kaza da kaza, amma ba hakoma can kana go ba ruwa na rugungunin wani. Don haka ni har gobe yan bindigan na aure na musulmi ne. To kada ku manci ya ku yan bindiga, waɗannan bindigogin nan duniya kun ka same su kuma nan za ku barin su, kuma yadda annan kuna kashin mutane wallahi haka za ku mutuwa kuma. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kun san da haka nan. Kuna karatu bayan zaman ku musulmi kuma kuna karatu. To ina yi muku nasiha, ku ji tsoron haɗuwar ku da Allah, waɗannan bayan Allah ne irin ku, sannan musulmi ne ƴan uwanku, da yawan su musulmi ne. Ba ku da wani dalili kun faɗi da bakin ku ba su da laifin komi a wurin ku. To yawan tsakanin ku da Allah, mutumin da bai yi ma laifin komi ba ya kamata ku bashi wannan irin treatment, ku ba su wannan irin treatment da annan ku ne musu, ba daidai bane. Don ku ji tsoron Allah, ku bar ganin gwamnati ta kawo ido ta samu ku. In gwamnati ta kyale ku, Allah ba zai kyale ku ba. Don ku ji tsoron Allah, abinda annan kuna waɗannan bayan Allah ba daidai bane. Sannan matsayin ku na musulmi kuma bai kamata a ce zuciyarku ta mutu. Yanzu ku kalli mata, ku kalli yaran da annan goyi ga bayan su, ku kalli ƙananan yara, ku kalli harin da kun kasa waɗannan bayan Allah, ya kamata a ce kun tausaya. Ku al'ummar manzon Allah ne, su ma al'ummar manzon Allah ne. Yanzu al'ummar manzon Allah ne annan kuna gallaza ma. Yaya za ku yi ido biyu da manzon Allah gobe kiyama yadda kun kawo al'umma tai? Ba ku jin kunya ku haɗu da manzon Allah? Ba ku jin kunya ku ƴan bindiga? Ba ku jin kunya haɗuwar ku da manzon Allah? Kun gallaza ma al'umma tai haka? Kun ci mutunci al'umma tai? Ba ku jin kunya? Don haka mune muku nasiha kuma ku ji tsoron Allah. Abinda annan kuna yi ba daidai bane. Waɗannan mutane kun faɗi da bakin ku cewa ba su da laifi wurin ku, kaddara ce kawai ta cika da su. Sannan ku kuma al'umman Najeriya da duk inda wannan magana hakai ya zan haƙe gare mu ta tsaye ga musu addu'a. Mu yi musu addu'a su duka. Mu wa gwamnati addu'a Allah shi ba su iko su ta tsaye su yi abin da ya kamata su yi. Su ma 'yan bindigan mu yi musu addu'a, zukatansu ga hannun Allah suke, Allah ka tausasa zukatansu ya nuna musu gallazawar da annan suna waɗannan bayan Allah ba daidai bane su bari. Su kuma waɗanda ake tsare da su ana gallaza musu, mu yi musu addu'a Allah ya ba su mafita. Amma abin yayi yawa, akwai bakin ciki. Akwai bakin ciki jama'a. Don ku ji tsoron Allah. Abinda kuke yi ba daidai bane ya ku 'yan bindiga. Ku kuma gwamnati kyalewar da kun kai wallahi ba shine mafita ba. Ɗayan biyu, ko a tai a sa ƙarfi in kun ce kuna da ƙarfi, kullum ƙarya ake yi mana, an sau jiragen yaƙi, an sau jirage kaza, an sau mai sauka ungulu, an sau an sau makamai. To ina makaman suke? Me amfanin makaman? Me amfanin sojojin kun ka tara? In sojoji ba su iya tun kwanaki na haɗi ni ce ga mu zauna gari banza a sa mu gaba. Kuna zuwa ko ba ku zuwa? Za mu tafi mana, mu taimaka mu sojoji. A ba mu bindigogi mu taimaka mu sojoji. Amma bai kamata a ba ƙasa hakan gaba. Cikin ƙasarmu mun koma bayi. Ga mutane nan ƙasar sun koma 'yan gudun hijira. Sannan Buhari saboda mutuwar zuciyar Buhari ta koma da kasan mai cin aladai. Zuciyar Buhari kadiba jihar su haka tsina ji abinda a can na irin haka yana ce yana gudana cikin jihar Katsina fa. Da rana ƙarin yanzu 'yan bindiga a ce suna kashin mutane. Jiya ne ko yau 12 rana an kace sun tare hanyar tsakanin Katsina da Jibiya. Sun kashe mutane ga sunan an nuno jina an kashe. Kuma dan uwansu a shugaban ƙasa. Me amfanin zaman ka shugaban ƙasa? Me amfanin zaman ka? Babu wallahi tahishi. To duk shugabancin da bai iya kare rayuwa, bai iya kare mutunci, bai iya kare duke jama'a, me amfani wannan shugabancin? Bai da wani amfani. Don haka muna roƙonka ya Allah, Allah don rahamaka ka kawo mana ƙarshen waɗannan bala'o'in. Waɗannan bayi naka Allah ka tausasa zukatansu, ka nuna musu cewa abinda annan suna mutane ƴan uwansu ba daidai bane. Sannan su kuma waɗanda ake wa Allah ka ba su mafita. Allah wa ma zalika ala Allah bi azizun, bai gagare ka ba ya Allah, Allah ka ba su mafita. Allah ka ba su mafita.
Allah ka ba su mafita subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika